musulmi ba su taɓa zama gidadawa ba su taɓa zama 'yan ƙauye saboda shigarsu ko kuma saboda subscribing saboda imaninsu da suka yi da addininsu ba. duk da ka ga musulmi ba gidaje ka danganta wannan zuwa ga kabilar shi ko iyayen da suka haife shi ko anguwa ko garin da ya tashi, amma in dai danganto shi ce zuwa ga addinin musulunci sai an same shi basiri ne mai fasaha mai wayewar kai. na baka 100% assurance akan haka. ka je ka yi research, table research, ka je ka yi field research, ka je ka yi amfani da dukkan tools da za ka yi na research. wannan shine karshen abin da ainihin research ɗinka zai gano maka. a ƙarƙashin wannan da al'imamul bagawi ya tashi rubuta wannan littafi sai ga cewa to lallai ne kenan a dubi matsalolin addini da rayuwa a yi rubutu a kansu. waliza to don haka adraja fihi min al-ahadisi ma ya ta'allaqu bil aqaidi, sai ya shigar da hadisan da ke da alaka da aqidoji wa usuluddin da tauhidi wal ilm da ilimi. ma'ana al-aqaid anan shine sharhin usulul imani sitta: imani da Allah, imani da littafan Allah, manzannin Allah, imani da ranar lahira, imani da kaddara. waɗannan usulu na imani guda shida su ne ake kiransu darasi akan aƙida. don haka sai shigo da hadisan da ke da alaƙa da wannan. addinin musulunci babu abin da ya rage na ɓangarorin rayuwa, saboda haka manya-manyan rukunan da duniya take ji da su kaf su ake kira addini. dukkanin abin da za a kira addini a wurin musulunci idan bai taɓa waɗannan abubuwan ba to ba a kiran shi addini. shine musulunci addini ne wanda ya tattaro ibadoji, addini ne da ya tattaro siyasa, addini ne da ya tattalo tattali, addini ne da ya tattalo bayanin rayuwa. to kaga waɗannan abubuwan guda 4 ko 5 duk inda ka kewaya a duniya ana magana su ne duka ko kuma ana magana wasu daga cikinsu ne. to duk inda ka ji ana magana su duka to musulmi ne ke magana su duka, amma waɗanda ba musulmi ba kaf ba su taɓa duban waɗannan abubuwan akan cewa su ne abubuwan da suka tattalu waɗanda ɗan adam baya rayuwa sai da su ba. kaga dai ɗan adam ba za ka hana shi da imani ko yadda da wani abu wanda zuciyar shi ke lankwasuwa zuwa gare shi ba. kowane ne shi, ko ba ma guje ne, kowane ne akwai wani abu da zuciyar shi ke lankwasuwa zuwa gare shi. to musulunci sai lankwasa zuciyarka zuwa ga Allah, ya rataya maka igiya ya ɗaure bam sai ya miƙa ka a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewar shine kadai abin bi, ba shi da abokin tarayya a cikin wannan al'ummar. to kaga wannan su ake kira ibada. sai kuma abin da ya shafi siyasa, dan adam baya rayuwa dole sai da shugabanci, dan adam baya rayuwa sai da biyayyar shugabanci. musulunci ya saka siyasa a matsayin ɗaya daga cikin ɓangarorin shi wanda yake musulunci ba zai cika ba dole sai da wannan. sannan sai tattali, yaya za a sarrafa dukiya, ya za a same ta, ya za a kashe ta, ya za a yi tattalinta. musulunci shine ya ce komai game da wannan. yau shekara 1400 da ta wuce ƙur'ani ya sauka da ayoyi game da ciniki, da ayoyi game da bashi, game da ayoyi game da rance, game da rubutun bashi, game da kasuwanci, game da halatta ciniki, game da haramta riba. duk duniya ba wasu waɗanda suke da document da wata rubutacciyar takarda ko shafi ɗaya ko sadara ɗaya wadda ta yi magana akan ciniki wadda ta shekara 1000 sai musulmi 1400 years ago. falillahi darruna wa alallahi shukurun. alherin Allah ya kawo mana nan, mu musulmi mu kadai muke da wannan. na 4 sai abin da ya shafi rayuwa, ya zama Allah yana da absolute intervention akan irin matar da za ka aura da irin wadda ba za ka aura ba, irin tufar da za ka sa da irin wadda ba za ka sa ba, launin da ya halatta da launin da bai halatta ba. mace yaya za ta zuba tufafin ta zuba ƙasa, namiji ya zai sa ya ɗage, yaya za a ci abinci in kai kaɗai ne, in ku da yawa ne, da wannan hannu, yaya adadin abin da za ka ci wa cikinka, me ya halatta ka ci, menene bai halatta ka ci ba.
addini ne kawai yake da wannan. kun ga rayuwa ce. in ka zo kwanciya me za ka faɗi, da wani ɓangare za ka kwanta, da yaya za ka kwanta, rigingine ko rubda ciki ko da gefe, musulunci ne kaɗai magana akan wannan. to waɗannan abubuwan aka dube su a yau su ne abubuwan da duk inda ka kewaya a duniya za ka samu ana magana wani daga cikinsu ne. to musulunci kuma yana magana su ne gaba daya. don haka ashe in aka ce musulunci to ana nufin ibada da rayuwa. to duk wani wanda zai ce musulunci kawai yana tattauna magana ibada ne, ya nuna bai fahimci musulunci ba. musulunci yana tattauna magana ibada da rayuwa. littafin Adam Smith, The Wealth of the Nation, yau shekara shi nawa ne da rubutawa ne? ya wuce shekara 240 da wani abu. kitabul amwal na al'imamu abu ubaidin al-qasim ibn sallamin yau shekara shi 1300 da rubutawa. The Wealth of the Nation, duk duniyar kafirai yau akan wannan littafin ne take gina harkar tattalinta, ribatta da cin kuɗi da duk abin da za ta yi na sarrafa kuɗi. shekara 200 ne da wani abu kawai da rubuta wannan littafi. Scottish ne, mutumin kasar Scotland. The Wealth of the Nation, Adam Smith. mu kuma muna da kitabul amwal na al'imamu abu ubaidin al-qasim ibn sallamin. muna da kitabul amwal na al'imamu zanjawai. waɗannan littattafan guda biyu da na faɗi an rubuta su 1300 years ago. suna daga cikin manya-manyan littattafai wanda al'imamul bagawi ya amfani da su wajen rubuta wannan littafin. ya za a ce mu musulmi gidadawa ne? don haka kai in ka ga wani musulmi ba gidaje, ka danganta gidadancin zuwa gare shi ko waɗanda suka haife shi ko inda ya tashi. li'annal insana ibnu bi'atihi, ma'ana inda ya tashi ne ya tasiri a kan shi. amma in addinin musulunci ya yi tasiri a kan shi, sai an same shi yana da wayewar kai daidai da ko'ina, daidai da kowane zamani akan duk fagen da aka shigo na rayuwa. saboda wannan ita ce siffa alkur'ani. musulmi ba su taba zama gidadawa ba su taba zama 'yan ƙauye saboda shigarsu ko kuma saboda subscribing, saboda imaninsu da suka yi da addininsu ba. duk inda ka ga musulmi ba gidaje, ka danganta wannan zuwa ga kabilar shi ko iyayen da suka haife shi ko anguwa ko garin da ya tashi. amma in dai danganto shi ce zuwa ga addinin musulunci, sai an same shi basiri ne, mai fasaha, mai wayewar kai. na baka 100% assurance akan haka. ka je ka yi research, table research, ka je ka yi field research, ka je ka yi amfani da dukkan tools da za ka yi na research. wannan shine karshen abin da ainihin research ɗinka zai gano maka. a ƙarƙashin wannan da al'imamul bagawi ya tashi rubuta wannan littafi, sai ga cewa to lallai ne kenan a dubi matsalolin addini da rayuwa a yi rubutu a kansu. waliza to don haka adraja fihi min al-ahadisi ma ya ta'allaku bil aqaidi, sai ya shigar da hadisan da ke da alaka da aqidoji, wa usuluddin da tauhidi, wal ilm da ilimi. ma'ana al-aqaid anan shine sharhin usulul imani sitta. imani da Allah, imani da littafan Allah, manzannin Allah, imani da ranar lahira, imani da kaddara. waɗannan usulu na imani guda 6 su ne ake kiransu darasi akan aƙida. don haka sai shigo da hadisan da ke da alaƙa da wannan.